Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a part 2 kenan ko kuma karo na biyu na yadda mutum zai creating website a WordPress, pejin yanar gizo a WordPress ba tare da ya biya ko sisi ba, free of charge. Mun samu ɗan tangardar network ɗazu, shine dalilinmu na katse program ɗin, sai yanzu muka sake samun dama domin za mu ɗora daga inda muka tsaya. Idan ba ku manta ba, ɗazu muna magana akan yadda mutum zai iya canja temp ɗin shi, to amma zan ɗanyo waiwaye baya don mu gane wa idanunmu. To, wannan shine website da muka creating ɗazu a bidiyon mu na farko part 1 kenan. In baka samu damar gani ba za ka iya zuwa ka duba don ƙarin bayani. Mun sa title, mun yi magana yadda mutum zai canja information ɗinsa a nan, ya sa shi daidai da irin abin da yake so, ko kamfanin shi ko masana'antar shi ko kasuwancin da yake yi. Kuma za ka iya ƙara image, mun yi maganarsa da plugin iri-iri da za ka iya ƙarawa. Za ka iya ƙara slide show da sauransu. So ba da ɓata lokaci ba, mutum zai canja temp ɗin shi. Akwai wannan kalmar ko kuma ce harafin W ɗin nan wanda yake shine logon WordPress nan inda na yi highlighting, to shi za ka yi clicking daga ɓangaren hagu kenan, maso sama, hagu daga sama, za ka yi clicking ɗin shi, zai mai da kai WordPress ɗin. Shi za ka yi clicking, idan ka yi clicking zai buɗe maka. Da kyau muna ɗan samun problem na network, pejin yana ɗan ɗaukar lokaci kafin ya yi loading. To, ya dawo da mu baya. To, a nan za ka koma my site. Idan nan ya dawo da kai, in ma ba nan ya dawo da kai ba, za ka iya clicking my site. My site zai mai da kai main pagin ka, inda za ka yi customization ɗin ke. My site za ka gan shi daga ɓangaren hagu daga sama. A my site in ka zo zai nuna maka yawan ganin visiting website ɗinka da aka yi, ko kuma view, ko kuma like, ko kuma comment da sauransu. To tunda yanzu wannan sabon website ne, babu wani view, babu wani like, babu wani comment, so za ku gansu sun nuna 0 a nan. So ba da ɓata lokaci ba, sai ka je kan design. A design zai nuna maka abubuwa guda biyu, akwai customize, akwai kuma theme. Themes nan ne inda za ka je ka canja theme ɗin. So yana da matuƙar muhimmanci kar ka manta theme da kake da shi, kuma sannan duk lokacin da za ka canja theme ka yi reviewing live theme ɗinka kafin ka canja. Idan ba ku manta ba, ɗazu mun tsaya daidai inda muka canja theme ne. So yana da, I recommend gaskiya duk lokacin da mutum zai canja theme ya duba live demo ɗinta kafin ya canja. Sun ce yanzu theme da take kai Melon ce, amma a gaskiya lokacin da muna creating ba Melon ba ce ba. Lokacin da muna creating wannan pagin mun saka Brice, BRICE, ita ce theme da take kai. To amma yanzu bayan mun creating ba za ka ga Brice a cikin wannan pagin su ba gaba ɗaya. Ko menene dalili ba mu sani ba, amma mun tura musu da email. Wasu theme ɗin za ka gansu lokacin kana creating pagin, amma bayan ka yi creating ba za ka gansu don ka canja ba, sai dai ka ga wasu. So mun tura musu da email, muna jiran response ɗinsu me dalilin da yasa Brice, in mistake ne to za su gyara, kuma daga zarar sun gyara za su sanar da mu. So insha Allah mun zo magana akan plugin da template, za mu yi magana akai duk lokacin da damar hakan ta samu. So yanzu za mu ɗau kamar misali ɗaya daga cikin wannan theme ɗin da muke da shi. Bari mu ɗau wannan store ɗin nan, store wannan kenan. Abin da zan yi recommending shine akwai wasu ɗigo-ɗigo guda 3, shi za ka taɓa, zai fito maka da wani ɗan view.
wannan view din akwai live demo, akwai activate, akwai information, akwai support. To duk lokacin da zaka canja term ɗinka ya kamata ka duba live demo don ka gani in ka sa wannan term ɗin ya zai yi maka, wace irin wannan kama zai baka, shin abin da kake da shi a ƙasa zai yi daidai da wannan ko yana buƙatar sai ka sake gyare-gyare. Wani lokacin wani term ɗin ba zai kawo maka abubuwan da kake da shi a ƙasa ba. Kun ga a wancan term ɗin da muke da shi ko wanda muka fara yi, muna da bidiyo da muka sa da slideshow ɗin mu, a nan kuma bai fito ba. So duka wannan ba matsala ba ne, za a iya ƙarawa, amma wani lokacin za ka yi wani abu mai muhimmanci da baya nan, kuma zuwa ka nemo shi zai iya zama maka aiki. Duk da ni ba zai zame min aiki ba, zan iya ɗauko shi, amma ana so a yi abin ne cikin sauƙi, sai ka nemi term da take daidai da abin da kake so. Idan wannan term ɗin ta yi maka, to ba damuwa, sai ka yi amfani da ita. Abin da ya ɓace kuma akwai shi yana cikin plugin, sai ka nemo shi, sai ka nemi location inda yake. Idan kuna buƙatar sanin yadda za ka shiga nan ka fita nan cikin WordPress, to ku bar mana comment ko kuma ku tura mana email a it.hausa@gmail.com. ku gaya mana menene bukatan ku, menene kuke so a yi sharhi a kai. Insha Allah za mu samu lokaci sai mu yi bidiyo mu nuna muku ga yanda za ku yi. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da mutum zai iya yi. A yanzu dai muna da website ɗin da muka yi creating, shine it.hausa@wordpress.com. gashi nan Duniyar IT Hausa. Ga bidiyon da muka ƙara, za mu iya playing ɗinsa anytime. Wannan bidiyon daga YouTube ne, plugin ne daga YouTube ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, za ka iya ƙarawa image da sauransu, za ka iya ƙarawa feedback, za ka iya ƙarawa abubuwa dai gashi nan, duk abin da kake so. Bari mu koma cikin website ɗin editor mu gani. Sai kai clicking site ɗin, a nan ga edit, sai kai clicking edit. Shine zai baka damar kai editing cikin website ɗin yanda kake so. So wannan kenan, pagin yana loading. Daga zarar ya gama loading za mu ci gaba insha Allah. To kamar yadda dai na sha faɗa, yau muna da matsalar network, kuma wannan pejin daga network yake loading, don haka yana ɗan ɗaukar lokaci, sai dai ku yi mana haƙuri. Wannan technical issue ne da ya wuce saninmu. Kun sani cewa weekend ake yanzu, yawanci akan samu matsalar network a weekend. Maybe za mu canja lokacin yin wannan program ɗin namu, maimakon mu yi shi a weekend sai mu yi shi a weekdays, daidai lokacin da network ba zai ba mu problem ba irin haka. To wannan shine dai yanda mutum zai iya creating website nashi. Abubuwa guda biyu da nake so na yi magana a kai shine, na farko kana buƙatar email da zaka buɗe wannan account ɗin, kuma akwai abubuwa guda biyu, ko kana so ka yi free ne ko kuma kana so ka yi na kuɗi. To wanda muka yi bayani a kai daga part 1 zuwa part 2 duka muna bayani ne akan na free.
wanda zai zo da extension na wordpress.com. Za ka yi creating email a website ɗinka, domain ɗinka da sunanka ko kuma sunan kamfaninka, amma ba zai zo .com ba, zai zo .wordpress.com. So idan kana so ya zo da sunan business ɗinka kamar alal misali it da hausa.com, to wannan sai wanda za mu